Maimunatu wato tsohuwar matar Ado Isa Gwanja ta nuna bacin ranta ƙarara yayin da ta ci karo da waƙan da Ado Isa Gwanja ya saki a wajen ɗaurin aurensa na biyu. Inda ran Maimunatu ya ɓaci sosai ta ce ko ba komai ma ai tsakaninsu da ya bai kamata ya mata haka ba. Inda muka ci karo da hakurin da Ado Isa Gwanja ya tura mata, sandana yake jaddada mata akan cewa har yanzu shi yana santa. Ku yi liking, ku yi following domin yadda zan binciko muku wannan voice da Ado Isa Gwanja ya bayyana. Na gode, Allah ya ba su zaman lafiya, Allah ya ƙara haɗa kansu. Kin san wani abu? Ni abin da nake so ki fahimta, aure fa muka yi. Babu inda ba a aure, babu kuma a inda ba a rabuwa. Ba kuma a cikin mutanen da ba a rabuwa hakanan, ba kuma a cikin mutanen da ba a rabuwa da rigima. In mutane so suke sai sun san me haɗa da ke, to ni na bashi a ban sani ba, ke ma ki bashi a baki sani ba, saboda babu wanda muka yi shawara da shi lokacin da za mu yi aure, lokacin da wata matsala ta raba mu, babu wanda muka yi shawara da shi. Haka Allah ya tsara, haka Allah ya hukunta. Kuma in ni mai cin fuska ne ba sai an gaya miki ba, kin sani na sani, in baki sani ba ma na sani. Yarinyar da take tsakaninmu ta rufe kowace kofa da inda cin fuska aiki na nema zan yi miki shi. Abin da nake so ki fahimta a nan shine ki gane har kullun su mutane ba zaman lafiya suke so ba. Tunda har ba zaman lafiya suke so ba, to mu wa kanmu kokarin haifarwa da kanmu zaman lafiya. Kin ji ina magana a social media? Ba na yi, ba dalili ba ne in tafi in dinga yi, saboda babu wanda ya jarraba mun rayuwa ko ya tsara rayuwa, ba wanda ya isa in gaya wa cikina. Dan Allah dan Annabi ki haƙuri, ni ba da ke nake ba. Waka kuma da muka yi, kin fi kowa sanin wannan waƙar, kin fi kowa sanin wannan waƙar. Mun daɗe da ni da ke muna yawo da ita a cikin mota, kina ji har tambaya ta yake akan ta, in ce muke a kaza Allah